abinda ba ni so ba ta yin sako a boye, ko fushi na yo takan iya kwana tana hawaye. Ni da ita magana ta ce har gaban iyaye, daga ƙarshe na cuci kaina, kuka ne ba zan bari ba. Wadda za ta so ni tamkar ummi ba za a yo ba, ita ce ta ce idan har ba ni ba za ta kai ba. Ni kwanai zaton hakan ba wai har a zuciya ba, gashi na saka a raina aure ba za biyo ba. Amma hakan da na yi bai sa ta bar kula da ni ba. Ta bar 'yan uwanta da ni, idan ka tambaye ta waye zaɓinta babu sai ni. Sau biyar ana tafi da miji sai ta ce da su ni, ta sanar da ni na ce ta jira kar ta samu rauni, kuma a zahiri ba zan iya aurenta ko kaɗan ba. Duk ya zo wajen ummi ba ta ba shi dama, tun suna ganin abun ƙarami har ya fara girma. Lokaci guda na ce mata auren ki babu dama, jin hakan da ta yi jiri ya yi ɗibar ta har ta suma. Amma ganin hakan bai sanya na ji tausayi ba. Faruwar hakan ya sa ummi har ta kasa barci, ga jikinta ya yi sanyi ta daina cin abinci, duk farin cikinta ya koma ya fito da kunci. Sai a lokacin na ƙara sanin ɗai ragon azanci, lokaci guda ƙaunar ta nunku a zuciyana. Biyar ummi ba ta gane kowa, ko ina na je na zauna kyara ake da tsawa. In na samu gu na zauna ummi nake ta kewa, sai da har ta kai ga kullum ummi nake tunawa. Gashi na rasa